Yalla bai ina kuma zaka je? Ba ki da matsala yanzu nan zan zo. Wai me yake damun bawan Allah nan ne? Ke malama da ta ina zaki je? Oh, me gadi ce ke? Na wuce haka. Kuma me ki kira ni da shi? To uwarmu, hamshaƙiya mandiya, ka ce ke yar sa ido ce. Kowane suna ma ki kira ni da shi, na wuce inda ke tunani. Babu inda zaki je. Ai matar gidan bata gaya min da zaki so ba, dan haka baki isa ki shiga gidan nan ba. Ehe. Hello? Jannat, ai ni baki gaya min cewa kun aje mai gadi mace ba. Gashi nan nazo ta hana ni wai ba zan shigo ciki ba. Tabbas na san zuwa yanzu sakona ya isa. Sai dai Allah ya sa yayi kyanka karɓar bukatata. Idan kuma ya ƙi, sai dai ta ɓare. Don ku sai na aikata abin da kowa zai yi mamaki. Bilal, baka san wace ce Kairat ba. Baki san wace ce ita a gurina ba ko? Ban san ta ba amma kuma bana son sanin ta. Kin gani ba? Ke ma ba ganin mutuncin ki take yi ba. Da kin bari na kunta yarinyar nan, dan na ga kanta yana rawa. Aha ba, wuce nan wallahi. Wai ke yaushe kika fara rashin kunyan nan ne? Ba ni da mutunci da kima a gidan ki. Har ƙawata za ta yi ita ma ki nuna mata shikenan ba damu. Bari in yayan ki ya dawo zan faɗa Ha ba anti dan Allah ki haƙuri dan Allah. Ba ni zaki ba haƙuri ba. Ita zaki ba haƙuri. Ba za ki bata bane? Za ma ki bata ba. Kyau. Da kuma matar gidan. Amma da yawa kiran jina zan wuce daina kuka da yalla bai din sai ki sanar da ni. Allah raka ta yake gona. Yanzu ke Amira rashin kunya ya kai kowa kike mawa kenan. Wallahi anti ba haka bane. Kai ganni ta shigo mu gidan daga dara da isa kaman gidan uban. Ke lallaye min shiru. Mara kunya fitsararra kawai. Wuce ki shiga ciki. Haba.